barka da sallah nake yi muku masoyana na faɗin duniya na gaishe ku masoyana ni Saddam na gaishe ku masoyana Allah ya bar na tsakanin mu masoyana barka da sallah nake yi muku masoyana na faɗin duniya na gaishe ku masoyana ni Saddam na gaishe ku masoyana Allah ya bar na tsakanin mu masoyana barka da sallah nake muku masoyana na faɗin duniya na gaishe ku masoyana musamman mutanen Libya har Najeriya suma Algeria Kwadewa na gode da su kuma mutanen Nijar kuma ni na yaba lalle Allah ya barka na tsakanin mu masoyana barka da sallah nake yi muku masoyana na faɗin duniya na gaishe ku masoyana ni Saddam na gaishe ku masoyana Allah ya barka na tsakanin mu masoyana addu'a nake yi azumi ya samun ya karbabbe mananka alkhairi bayan wannan watan shi ma kar mu ce dai ya wuce za mu sassauta mu zamo masu aikata alkhairi masoyana duk mai aikata alkhairi zai san wurin kwana cikin aljanna kuna ji masoyana ba zan manta da ƙaunar da kuke masoyana don ku ne sallah da shi ayo ina ƙara yin suna ne da ku amana ce kuna ji masoyana zan faranta muku kamar yadda kuke ta ƙaunata Allah ya bazu zumunci da ni da ku ya masoyana haɗo a aljanna shine nake fata barka da sallah nake yi muku masoyana na faɗin duniya na gaishe ku masoyana ni Saddam na gaishe ku masoyana Allah ya bar na tsakanin mu masoyana miyo bikin sallah lafiya masoyana Allah ya mai ta tare da ƙarasan juna ya ƙara mana san annabi da koyin saman zona da shi ne muke fata a dukkan tunanina biya fa laifin juna kuna ji masoyana idan akwai wanda ya min laifi na yafe masoyana ni Saddam na ce na yafe masoyana
barka da sallah nake yi muku masoyana na faɗin